shakka shugaban ƙasar Nijar wato Bazum ya rage farashin kuɗin shinkafa ya mai da shi naira 7,500. Mai sauraro ka san cewa duk wanda yake a ƙasar Nijar ya san cewa wane ne Bazum, kuma ya san cewa Bazum shugaban ƙasa ne na adali, shugaban ƙasa na gari ne domin yana kishin talakawansa. Babu shakka ka san cewa duk wanda yake a ƙasar Nijar yana son Bazum domin kuwa shugaban ƙasa ne na gari. Kasancewa yanzu shinkafa ta yi tsada kuma gashi mutane da yawa ba su da kuɗin da za su ci abinci, ga talauci ga kuma yunwa, don haka ne yasa shugaban ƙasa Bazum ya tausaya wa ƙasashensa wato Nijar ya ce ya sauko musu da farashin kuɗin shinkafarsu inda ya mai da ita naira 7,500. Babu shakka mutanen ƙasar Nijar suna ji da wannan shugaban ƙasa nasu wato Bazum domin kuwa ya kasance mutum nagari, domin kuwa ba su taɓa yin shugaban ƙasa nagari wanda suka ji daɗinsa ba irin Bazum. Babu shakka ƙasar Nijar ta samu ƙasa nagari, ta samu shugaban ƙasa nagari, domin kuwa kasancewa duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Nijar to yana son wannan Bazum ɗin. Babu shakka idan mutum da ya kasance shugaban ƙasa nagari kaga cewa dole ne dai mutanen ƙasar sa su so shi, kamar yadda mutane da yawa suke son wannan shugaban ƙasa nasu wato Bazum. Duk wanda za ka tambaya a ƙasar Nijar wane ne Bazum ya san cewa wane ne Bazum, domin kuwa shugaban ƙasa na adali ne, kowa yana son Bazum, yara da ƙanana har manya da dattijai, domin kuwa sun san cewa shugaban ƙasa Bazum ya yi musu abin alkhairi a ƙasar tasu ta Nijar. Hakan nesa kowa yake son Bazum, kuma suna ƙare mai addu'a akan cewa Allah ya tsare shi kuma Allah ya ɗaukaka shi a duniya, domin abubuwan da ya musu ya taimake su, ya ɗaukaka su, ya yi musu kasuwanci ta musamman. Domin kuwa idan ka kasance talaka to a yanzu haka shinkafa za ta yi maka sauƙi, domin tun da ya riga da ya sauko musu kuɗin farashin shinkafarsu ya koma 7,500. A yanzu haka dai shugaban ƙasa Bazum yana yana ta adalci a wannan ƙasa tashi ta Bazum. Ka ga mai sauraro babu shakka kasancewa mutane da yawa suna ta alhini akan cewa 'yan Najeriya suna ta shan wahala akan wannan tsadar kayan abinci wato shinkafa. Don haka mai sauraro kasancewa kai wacce shawara za ka ba 'yan ƙasar wato Najeriya akan cewa wanne farashi za su sawa shinkafarsu, 'yan kasuwa da kuma talakawa kamata ya ce a sauko da farashin kuɗin shinkafan nan kamar yadda Bazum ya zabtarewa 'yan ƙasar Nijar kuɗin shinkafarsu. Babu shakka